Ya kai dan uwana musulmi, kada neman duniya ya sa ka manta da yan uwanka, ya zamana kana yanke zumunta tsakaninka da yan uwanka, mana tsakaninka da su, ya zamana babu ruwanka da su, kawai neman duniya ka sa a gaba. To ka kiyaye, domin duk wanda ya yanke zumunta to ba zai tsira ba a wajen ubangiji. Domin idan ma mutum yana buƙatar rayuwarsa ta yi albarka, yana buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya rurruta masa arzikinsa na nan duniya, to ya zamana ya sa da wannan zumunta. domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba an yabsuta lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so Allah ya masa shimfiɗa ta arziki ya kuma yalwata masa rayuwarsa, to ya sada zumunta. Don haka akwai illoli wanda suke guda 6 da duk mai yanke zumunta to suna aukuwa a tattare da shi. Illa ta farko shine Allah subhanahu wata'ala baya karɓar ayyukan mai yanke zumunci. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana bijiro da ayyukan bayu ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a kowace ranar Alhamis daren Juma'a, amma ba amsar aikin mai yanke zumunci. Wani Hassan. Abu na biyu kuma shine Allah yana gaggauta yi masa azaba tun daga nan duniya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani laifi da Allah subhanahu wata'ala yake gaggauta yi wa mutum uquba game da yin sa a nan duniya, tare da yi masa wani tanayi wata azabar a ranar lahira kamar mugunta da kuma yanke zumunci. To wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yake wa mutum azaba, bi ma'ana yi masa uquba a nan duniya, ya kuma tanada masa wata azaba a ranar tashi alkiyama, shine yanke zumunci. Abu na uku shine mai yanke zumunta yana ganin sakamakon abin da ya aikata tun a nan duniya kafin mutuwarsa. Ba Hausawa suna cewa ai abin da Hausawa suke faɗa shine zai girbi abin da ya shuka. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana ce mana duk wanda ya yanke zumunci ko ya rantse da wata rantsuwa ta ƙarya, to zai ga sakamakonsa kafin ya rasu. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Abu na 4 shine yanke zumunci yana janyo wa mutum la'antar Allah da kuma azabarsa. Abu na 5 kuma shine mai yanke zumunci Allah baya sadar da shi da rahamarsa. Kenan duk wanda ya yanke zumunci to da shi da rahamar Allah subhanahu wata'ala sun yi baram-baram. Abu na 6 shine yanke zumunci aiki ne da yake janyo wa mutum fushin Allah ga mai yinsa. Bi ma'ana duk wanda ya yanke zumunta, to haka yake sa Allah subhanahu wata'ala ya janyo fushi ga hanyar jawo wannan al'umma ma. Da haka yan uwa mu dage da sada zumunta, musamman a nan lokaci Allah subhanahu wata'ala ya hore muna kafafen sadarwa na yada abubuwa kala daban-daban. Ya zamana ko ta hanyar su ne zamantun muna isar da wannan zumunta, muna sadar da ita, san kada mutum ya fada a cikin waɗannan illoli guda 6 da wanda duk wanda yanke zumunta to wannan ababe baya tsallake su sai sun auku a tattare da shi.